ba mu ikon aiki da abin da makaranta na bibi. Sai kuma tambaya ta ƙarshe, menene hukuncin yin sallah a bayan ɗan bid'a? Saboda na ji wani ya ce wai baya yi kuma ko yayi bai sani ba sai ya sake. Kun ji ita tambayar ita ma? To wannan tambayar ita ma tana da muhimmanci. Me hukuncin yin sallah wai a bayan ɗan bid'a? In dai bid'a tashi bata kai shi zuwa ga haddin kafirci ba, ya halatta yin sallah a bayan shi. Kun fahimta ko? Ya halatta. Idan ko bid'a shi ta kai shi ga matsayin kafirci, to wannan idan ya zamto shugaba ne kuma shi yake yin sallah a masallacin, in ba kai sallar ba, kamar irin yadda za a ga malamai suna rubuta ba a cikin littafan aƙida, irin yadda da shugabanni su ne suke yin sallah a masallacin juma'a, kuma duk wanda bai sallar ba in suka gano baka bin su jam'i za su hukunta ka, za a ɗaure ka a azabtar da kai ko ma a kashe ka. To idan ya zanto shugaba ne kuma in ba kai sallar bayan shi ba, zai sa a ɗaure ka, zai sa a wulakanta ka, to sai ka bi shi sallar, amma za ka sake sallar ka a gida. Kun fahimta ko? In shugaba ne, kaman kuma sallar juma'a dan ka kamsu salawati, ai ba masallacin shi bane kadai ake yi, da haka sai kai a masallacin da yake ba shi yake wa ba shi yake limanci ba, ai bai san baka sallah a bayan shi bane. Kun fahimta ko? Yawwa in ya zamto cewa a bid'a ta kai shi ga kafirci, kamar a ce dan mu'addila ne, dan jahmiya ne, yana korewa Allah sunaye da sifofi, ko kuma dan shi'a rafidi ne, ko dan faira ne. Ka fahimta ko? To kaga wannan bid'a su ta kai su ga kafirci, to irin wannan ba za ka sallah a bayan shi ba, kuma ko kai sallar in dai ka san haka yake, ka sake sallar ka. In kuma baka sani ba fa, dan ya ce wai ko da bai sani ba, daga baya in sai ya sake. In dai baka sani ba, kai ka bi shi ne a matsayin musulmi dan uwanka, daga baya can sai ya bayyana gare ka ashe yana bid'a da ta kai shi ga kafirci, ko boka ne, to yanzu ba sai ka sake wannan sallar da kai a baya ba, amma kar ka kare. Yanzu bayan ilimi ya zo maka, in kai sallar a bayan shi sai ka sake sallah. Kun fahimta ko? Da haka yin sallah a bayan dan bid'a fi tafsir, akwai buƙatar a yi tafsiri. Alaka bi tafsili wa tabyini fal idlaq wal ijmal duna bayani kada afsada wallahi hadha zamani. Dole ne mas'alar take akwai tafsili, a yi tafsili, wacce babu tafsili kuma a batta babu tafsili. Amma idan mutum ya ce shi ya bar yi ne ba wai dan yana da itikadin cewa in yayi ba tai ba, a'a saboda babi na wato ainihin a hajarul mubtadi, kaurace wa dan bid'ar da hazzara shi akan abin da yake yi, ya gane yana fushi da shi, yana wato akan abin da yake da shauransu, wannan wani abu ne daban. Wata hikima za ta iya sawa ka yin sallar a bayan shi. Misali kai da'i ne, kai abun koyi ne kai a wajen mutane, to idan suka kana buwa wajen kana sallah, kaman kana tura musu ɗalibanka ne su je can su ma su yi sallah, kaga ko baka ce musu kar su je ba, za ka ji su yi. To amma lokacin da kai kake buwa, to su ma za su ga kawa ba wata ma matsala. Kai in ma ka zo kana raddi daga baya akan abin da suke, kuma tare kuke ibada, kuma ga masallaci na ahlus sunna kusa, amma kuma tare kake ibada da wannan, ba za ma su gane ina ka dosa ba da su ba, ko ba haka ba? Ba su gane ina ka dosa da su ba. Da haka mun karanta cikin mujmal, idan ya zamto cewa akwai masallaci na ahlus sunna ma kusa da kai, amma sai ka fifita yin sallah a masallacin yan bid'a, sallar taka ta yi amma ka aikata zunubi, ta yi tare da zunubi. In ku ba masallacin a kusa, kai kuma kace ma ba za ka yi sallar ba a bayan yan bid'ar, sai dai kai kaɗai, kai kuma ka zo da bid'a. Kun fahimta ko? Kai kuma ka zo da bid'ar yanzu. Dan magabatanmu suna yin sallah a bayan yan bid'a, ciki har da sahabbai wasu daga cikin sun yi sallah ma a bayan me? Su Hajjaju bin Yusuf. Hajjaju dan bid'a ne bayan zalunci da yake da shi.
kun fahimta ko sun yi sallah a bayan khawarij kowa san yan bid'a ne, su ne ma asalin yan bid'ar, iyayen yan bid'ar wannan zamanin na yanzu. To wanda suka fi ka tsantseni a addinin sun yi sallah a bayansu, bare kai a wannan zamanin, in dai bata kai su ga haddin kafircin ba. To wani lokaci abin da yake faruwa a yanda na fahimta, wani yan bid'a ne suke fusata shi, to sai yazo kuma sai ta sakin wasu hukunce na rashin adalci a kansu. Kun fahimta ko? To ya kamata a ce ko da mutum ka je yan bid'a sun fusata ka, in za ka yi magana ka dinga magana ta ilimi, kar ka dinga sakin shuba. Wani kuma wallahi ba wai haka bane, kawai ma ya ma jahilci matsalar ne, ko ba za a tsaya a yi karatu a fahimce ta da kyau ba, sai dai a dinga yin abu da hamasa kawai. Kun fahimta ko? Dan haka wannan shine Allahu alam. Ina jin ita ma wannan ta fita ko? Yawwa. Alaikum salam. A raka'a hudu za ka yi, sai ka canza azhar kenan.